Da yawan mutane suna ta neman wannan fim mai suna Bahubali. To zan iya cewa almara kenan don haka wannan fim na Bahubali sau da yawa mutane suna ta magana a kansa suna son su samu wato cikakke na yi wato fim ɗin Bahubali sannan kuma wanda yake da quality mai kyau. Nesa ta zo kusa kamfanin Sultan Factory sun fassara muku wannan fim zan iya cewa wannan fim da yawan mutane sun kalle shi amma ba yadda suke so ba. To lallai yanzu an fassara muku shi mai quality ne sosai ta yadda za ku iya mallaka sai shigo cikin wayarku shine wayannan nambobi da kuke gani su kaɗai ne nambobin da muke amfani da su ta yadda za ku iya mallaka duk wasu sabbin fina-finai da kuke da sha'awar kallo. Kamar da kuka sani kuma na sha muku bayani na ce yanzu misali wayanda suke cikin group ɗinmu na VIP yanzu ai dole sun riga ku kallo wannan fim. Domin ni sai kun jira ni har sai lokacin na samu lokaci saboda yanayin aikin da nake yi har sai na samu lokaci kana zan zo na tallata muku fina-finan da suka fito wato sati kenan. Kamar yadda kuka sani wannan fim na Bahubali sau da yawa mutane suna ta min magana sa to lallai nesa ta zo kusa ga wanda suke son sa mai hasken sa wanda yake da fassara mai kyau ingantaccen fassara to tabbas ba shakka za ku iya mana magana akan wayannan nambobi ko kuma ku min magana ta WhatsApp akan nambobin nan ko kuma ku yi min magana wato ta Telegram ko kuma ku kira domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren mu suke ta yadda za ku iya mallaka duk wasu sabbin fina-finai idan muka sake su. Hallo dai kamar da kuka sani sunana Muhammad Abdul ni ne shugaban sashen fina-finai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.